Maulana kun zo da wata nukta da muke masu kallo mun tabbata za su ƙara faɗaɗawa a kai, shine sabani a bambancin sabani cikin abin da suke usul ne da sabani cikin furu'a, bambancin abin da yake furqa ne da sabanin da yake kila rahma ne ga al'umma. Ko za a ƙara mana bayani? To gaskiya tunda Allah Ubangiji yana ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Ko ba haka ba? To waɗannan sun yi furqa, sabani a cikin musulmi haka su kashi ɗaya, wato ya zama furqa na rarrabuwa gaba ɗaya. Wayannan a kudurinka ƴan wuta ne, ba ruwanka da su ba musulmi ba. Wayannan kuma musulmi ne, ƴan uwanka kana tare da su. Wannan Allah baya so. Akwai kuma saɓani na biyu wanda yake bambanci ne wajen fahimtar nassi. Kowane malami ya fahimci wannan karatu akan wata fuska. Misali bismillah, wato Allah Ubangiji yana ce wamsahu bi ru'usikum. Ko ba haka ba? Wamsahu bi ru'usikum. Wani ya fassara baɗin nan akan ilsafi, wani kuma ya fassara ta bisa umum, a bisa harshen larabci. Wanda ya fassara ta bisa ilsafi, in ka shafa kanka haka ya isa, ya ishe ka, farko haka ya isa, shi ne shafi'i misali. Malik kuma yana ce a tun da buru'insukum ya kamata alba'u din nan lil umum, sai ka shafa gaba daya kanka din ka wanke shi, wato shafa wanda za ta shafi ko ina da ko ina na kanka, saboda malikiya suna yin haka. To wannan sabani ne na fahimta a cikin nassi wa bai zama furqa ba. Wannan sabani Allah zai gafarta shi, kuma li kulli mujtahid ana ce nasib. Wanda ya ijtihadi yana da rabo na menene, na rabon nasara a cikin abin da yake yi. To waɗannan mujtahiduna kuma kowannensu yana da hujjarsa, saboda haka yana da rabo a cikin lada. Wannan zai samu biyu, wanda ya dace da hukunci yana da biyu, wanda ya yi kokari kuma ya yi failing yana da ɗaya. Saboda haka kowannensu yana da rabo a cikin saɓani. Wannan saɓani baya raba al'umma, baya raba kai, baya abin nan. Saboda kaga wani malami yana da wani ra'ayi, misali kai kana raka'a 10 a gidanka, wani yana yi 2, wani yana yin wato 6, wani 8, wani kuma Allah ba shi iko yana raya dare duk yana yi addu'a sallah. Me ne yake shi? Ai saɓani. To zaman mun nan kowa ya sa tufafi, an ce mana ku rufe al'aurarku, kar ku fita tsirara, ko ba haka ba? Wani yanzu ya sa jilariya, wani kaftani, wani ya sa kaya farare, wani bagage, wani ya sa abin nan brown, wani ya sa wani abin nan gire da sauransu, ko babu? Ya zama sabani ne? Ai ba za ka zo ka ce ai tun da an ce fari kala fari shine mai zo da kore, manzo Allah kullum su yake yi, shi kenan duk mutumin da ya sa wani tufafi daban to ba a cikin addinin musulunci, ba faɗi haka ba. Saboda haka wato saɓani kashi biyu ne, wanda yanzu ya jawo wa musulmi faɗace-faɗace da kashe-kashe shine furqa. Innal ladina farraqu dinahum, domin waɗannan da suke kashe mutane, kamar yadda naji kwanan nan aka kama wani mutumin Rasha, ana interview na shi a Iraq, an tambaye shi kai mutumin ina ne, ya ce shi mutumin Rasha ne. To daga ina ne ya fito? Ya ce daga Moscow ya zo Istanbul, daga nan ya zo Ankara, kuma ya so Syria ya wuce Iraq. Ya ce to an ce maka kaje kai ne? Yake ya zo ne don ya yaƙi kafirai. Su wani ne kafirai? Ya ce mutanen Iraq ɗin da kasu duk kafirai ne abinci. Amma da ya zo yanzu ya gane abu ba haka ba, ya gane su musulmi ne, kuma yana dama ga abin da ya yi, amma ya bayyana ɓannace-ɓannace na ya kashe mutane ya yi nan. To irin wannan koyi ne ake musu, ana wanke ƙwaƙwalwansu, koya musu abin da ba haka ba a cikin addinin musulunci. Saboda haka hakika duk mutumin da ya gane addinin musulunci yasa dukkan al'umma ƴan uwansa ne. Wanda ya gan shi yana aikin alheri ya taimake shi, wanda yana ayyuka waɗanda Allah baya so ya mishi addu'a, saboda Allah ya kubutar da shi ga wannan masifa. Ba wai ya haɗu da shi ya taimake shi akan abin da yake yi ba, kana taimaka wanda yana alheri,
amma mabannaci ba za ka taimake shi an barna ba. Taimakon da za ka yi mishi ne ka yi mishi addu'a Allah ya kubutar da shi, Allah ya dawo da shi. Tunda kana masa addu'a cikin sallah lokacin da ka tsaya, tunda muka ce dukansu musulmi ne, kana ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ko ba haka ba? Saboda haka kaga kana wa dukkan musulmi addu'a. To menene yasa za ka zo ka raba ka ce waɗannan ba musulmi waɗannan don laifi? In kana so neman laifin mutum ko ya yake za ka iya samun masa laifi, inda ɗan adam ne, ɗan adam na ƙasa yana tare da shi. An gane wannan abu? To saboda haka wannan al'umma ya kamata kar a raba ta. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Ko ba haka ba? To ashe al'ummar nan ɗaya ce, ba zai yiwu a rarraba ta ba. Ko ba a gane ba? An gane ko? Aha. To saboda haka ba ma cikin waɗanda suna raba mutane. Kuma ku sani rabuwa da aka faɗa sai a cikin wajen aƙida, da wanda ake nufi an rarrabu to aƙida ta zama daban, kuduri game da ubangiji ya zama daban, kuduri game da annabi ya zama daban, kuduri da ranar ƙarshe ya zama daban, kuduri ma game da annabawa da duk dai rukunan addini ya zama daban. Wannan shine za a shiga furqa. Amma mutumin da ka same shi ya yi imani da waɗannan abubuwa duka, sai dai ra'ayinka da shi ya bambanta a cikin wata mas'ala na furu'a. To kowane irin furu'a ne, wani zikiri, wani addu'a, ko kuma na wani ibada wanda kana yin sa na nafila, to baka da ikon ka ce masa shi kaza. Domin sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam wani yana zuwa bayan magriba, tsakanin magriba da isha yana sauke Qur'ani. Yana Usman bin Affan. Za ta yi bid'a. Ba mu ji annabi yayi haka ba, amma yana yi. Kuma suna raya dare duka da Qur'ani. Bayan su ma akwai mutane da yawa waɗanda kullum kwana 3 sai sun sauke Qur'ani. Annabi ya faɗi. Annabi kullum yana sauke Qur'ani. Balle ma shekarar ƙarshe lokacin da Jibril ya zo masa. Ya zama yana sauke Al-Qur'ani sau 2 kowace rana. Wannan abu ne wanda yake khasi. Amma dai ba a hana ba mu yi alheri. Sai na Bilal radiyallahu anhu da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi kullum yana tsarki, ya faranta wa kanshi cewa duk lokacin da shiga bayan gida yayi wani abu zai alwala. In yayi alwala sai ya ga cewa Allah yana da haƙƙi a kansa, ya raka ya zo ya raka biyu. Sai manzo Allah ya ganshi cikin mafarki, ya ganshi cikin aljanna yana tafiya gaban annabi, yana yin muri abubuwa a harkar tafiyan kafafun shi. Ya kalla ga Bilal, sai ya masa, Bilal kai me kake yi ne? Na ga ka cikin aljanna har ma kana ta kokari ka wuce gaba, me kake yi? Sai ce manzo Allah, tunda Allah ya arzuta ni da imani da kai, na shiga addinin ka. Duk lokacin da wato sarki na ya katse ya yanke, zan shiga bayan gida in fita in yi alwala. In na yi alwala kuma zan ga lalle akwai Allah yana da haƙƙi a kaina, wannan alwala kada tafi haka, zai raka abu da biyu saboda ya wajhi Allah ina yin wannan shine abin da ina yi a boye ba wanda ya sani. Yace masa to wannan shi ya sa ka aljanna. To wannan za a ce bid'a kenan? Ai ba bid'a ba ce, saboda sallah manzo Allah ne ya zo da ita, alwala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da ita. Ya ce alwala biyu, ya ce nurun ala nur, ko ba haka ba? Alwala bayan alwala nurun ala nur. To don Bilal ya yi, ba za a ce Bilal din nan ya yi bid'a ba. Bid'a ne ka zo da wani abu wanda ya saba ma addini gaba ɗaya, abinda baya haɗuwa da addini ta gwada fuska, wannan ana ce masa bid'a. Amma idan ka ƙara cikin mashru'i ko ka yi abinda manzo Allah ya yi, to ba zai zama bid'a ba. Misali, manzo Allah ya yi kwana 3 yana sallar tarawih. Da ya ga sahabai sun zo bayan shi suna ta taruwa, ran 4 ya ƙi fita. Ana zaune as-sala
bai fita ba. To suka yi sallah daidai suka watsa suka yi mutu suka zaɓi su ya manzo Allah mun jira ka sallah ko baka zo ba. Yace na yi tsoron kar a faranta muku, in an faranta muku ko ba za ku iya ba. Saboda haka na ga hirsin ku wato kokarin ku kan lalle sai kun yi ta. Shi ne na bar ku. Allah ubangiji ya ba ku ikon yi amma ba sai kun kai yadda za a faranta muku. Ina cikin za a faranta muku. Shi yasa na ce da kai na gida. To saboda haka ‘yan uwa musulmi ku sani wannan ka'ida a bita. Sai na Umar ibn Khattab da ya zo zamanin shi yake ni kan mawayi baya sauka gare ni. Saboda haka ku taru ku yi tarawih. Sai da aka yi ya gane ta ni'matul bid'a. Wato bid'a ta yi kyau. Yana nufin bid'a abu ne wanda yake shi ya sabantar da shi. Amma kuma ta yi kyau din nan wato ta raya abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ya zama daga cikin sunnonin da suka mutu aka raya su. To mutumin da ya raya sunnar raya darare da ibada ko kiyaye lokuta da ibada, da safe kai wani addu'a ko sallah, da yamma kai wani addu'a ko sallah, da dare ka tashi kai wani addu'a ko sallah, wannan sunna ce wadda ba dukkan kowa yana iya ba amma babu laifi a kanta ko menene kayi Allah yana